شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. a cikin darussanmu na wannan wata mai albarka, wata Ramadan, a yau da ikon Allah za mu kasance a gaban wani maudu'i sabo, wato maudu'i ne akan abin da ya shafi alƙur'ani da hadisai, alƙur'ani da sunna, ko kuma littafi da hadisai, ko littafi da sunna, kamar da yadda ake faɗi a larabci, amma mukan faɗi a hausa alƙur'ani da hadisi. Babu shakka musulmi yana da alaƙa mai ƙarfi da littafin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Dukkanmu muna karanta alƙur'ani mai girma, musamman ma a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, da kuma dukkan wani lokaci da yake da alaƙa da addini. Muna karanta alƙur'ani mai girma, wasu lokutan kuma muna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aƙalla mukan karanta arba'unan nawawiyya ko riyadus salihin, ko dai littattafai makamantan irin waɗannan abubuwa. Wasu kuma sukan ƙara faɗaɗawa su karanta sunan, su karanta littafin sihah, ma'ana sahihul buhari, sahihul muslim da sauran sunan. To amma abin tambaya a nan shine, ga wanda ya saba karanta waɗannan littattafai na hadisai da kuma alƙur'ani, tambayar da za a yi, shin ka samu harshen da suke magana da shi harshe ne iri ɗaya, ko kuwa akwai bambanci? Domin sunna annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka zo ka karanta, za ka ga cewa tsarin da yake zuwa ya sha bamban da tsarin da alƙur'ani yake zuwa. Ba don komai ba, saboda alƙur'ani magana ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake ɗauke da ginshiƙai ko kuma asalin saƙon da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ma'ana asalin kowace ƙadiyya a cikin saƙon da suka shafi rayuwar bil'adama da kuma yadda zai gudanar da rayuwa. Sunna annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ta zo ne domin ta gabatar da wani aiki na daban, wanda yake mai matuƙar muhimmanci, wanda yana da alaƙa da wannan saƙon, shine aikin zartar da shi a aikace. Da haka za mu iya gane cewa alƙur'ani da hadisi, idan an ce alƙur'ani da hadisi, wannan kalma na da wanda ta haɗa tsakanin alƙur'ani da hadisi, ba haɗi ne wanda ke nuna cewa alƙur'ani daban hadisi daban a wurin gabatar da samar da kyakkyawan musulmi wanda zai zamo mai nagarta ba, ta yadda wannan alƙur'ani na da aikin shi, sunna ma na da aikinta. A'a, alƙur'ani da hadisi ana nufin cewa wani tsari ne mutakamil a tsakani, duk da bambancin yadda harshen, yadda lugha ɗinsu ya zo. Lugan alƙur'ani ya zo ne yana bayani akan al'amuran da suka shafi tarihi, da al'amuran da suka shafi kaɗaita Ubangiji, da al'amura na dokoki wanda suke su ne manya, amma a kansu ne ake ginawa domin fitar da hukunce-hukunce da dokoki wanda za su zamo tsare-tsare na rayuwa. Don haka za mu fahimci cewa wannan alƙur'ani aikinsa. Idan ka zo sunna kuma, za ka ga al'amarin ya ɗan sha bamban. Sunna ta fi wasa a bayani akan al'amuran da suka shafi rayuwar musulmi ta yadda zai zamo a aikace, domin kamar yadda muka faɗi a wasu darussanmu da suka gabata, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan saƙon nasa ya game dukkan lokuta, sannan kuma wannan saƙon ya game dukkan zamunna da za su zo, da wurare ma. Don haka kuma mun san cewa lokaci yana canzawa, ma'ana yadda kake a yau ba haka kake a jiya ba, sannan gobe ma ba haka za ka kasance ba. Haka kuma yadda
nan yake, misali inda muke magana a nan yanzu ba haka yake daidai da wani wuri inda ba nan muke ba misali, da aka samu akwai bambance-bambance na abubuwa masu yawa. To idan har ya zama na wannan saƙon kuma muka ce ya game duka, to babu shakka Alƙur'ani ya zo mana da ginshiƙai ne na umarni da ginshiƙai na hani, wanda a ƙarƙashinsu ne kuma za a samu abubuwan da ya daidai da kowane zamani da kowane guri. Wannan shine aikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya zo yi ta hanyar aikinsa a aikace ta sira wanda ya zo da shi, siran Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da ta ɓangaren hadisai. Saboda haka ba ƙadiyya ce wanda za a iya cewa ƙadiyya wai da wato akwai saɓani tsakanin ƙur'ani da hadisi ba. A'a, abubuwa ne waɗanda suke wato aiki ne na abu guda ɗaya. Kamar da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sunna ce a cikin sunnoninsa samun tanawwu. Mun ce tanawwu a samu abu wato mabambanta waɗanda suke wato suna cike junansu. Misali idan ka dubi yatsun hannunka guda ɗaya ka ɗaga ka dubi yatsun, za ka ga ba daidai suke ba. Wasu gajeru, wasu sun fi wasu tsawo, wasu sun fi wasu kauri. To kana zaton cewa da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi maka yatsunka gaba ɗayansu duka, za ka iya tasarrufi da wannan hannu wurin ɗauka ko kama abin da kake so ka yi? Ba zai yiwu ka kama abin da kake so ba, sannan balle ka ɗauki abin da kake ɗauka. Don haka wannan tanawwu ɗin, wannan yatsa ta zama gajeruwa, waccan doguwa, wannan mai faɗi da kauri, haka hikima ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo, wanda shine tanawwu a tsakaninmu. Don haka aikin da Alƙur'ani da hadisi suke yi aiki ne na tanawwu, suna cike junansu ne, wanda a ƙarshe ake samun takamul a tsakanin duka Alƙur'ani da sunna. Idan ka zo ka karanta Alƙur'ani tun daga farkon Fatiha, suratul Baqara, Ali Imran har zuwa suratul Nas, idan ka karanta wannan za ka ga labarai na al'amuran da suka shafi al'ummomin da suka gabata. Za ka ga wasu gwaje-gwaje na tsarin gyararraki da aka samar a cikin al'ummomi. Za ka ga kiran da annabawa suka yi zuwa ga al'ummansu. Za ka ga labarai na su kansu annabawa ɗin, da kuma irin yanda suka sha gwagwarmaya a cikin al'ummansu da rayuwarsu na yau da kullum. Haka ma za ka ga nau'o'i na zalunci iri-iri da annabawa da jama'ansu suka fuskanta, sannan za ka ga ƙalubalen da suka fuskanta duka a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma idan ka haɗa Alƙur'ani za a ga cewa ƙila ƙissa guda ɗaya, aya guda ɗaya ce take abbara wannan ko wani maudu'i. Idan kuma ka zo ka duba sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, za ka ga maudu'an da suke kawowa maudu'ai ne wanda suke sharhi da ƙarin bayani akan wannan wato tushe ko asali wanda suka yi magana a cikin Alƙur'ani. Misali, idan ka zo Alƙur'ani ya yi magana akan abin da ya shafi tsarki, yadda za ka yi alwala da tsarki. Idan ka zo wurin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun yi bayani akan tsarki, tun daga nau'in ruwan da za ka yi tsarki da shi, da taimama, da alola, da wanka, ga sunan a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, an yi sharhin su sosai. Sannan idan ka zo kana so ka duba maudu'ai waɗanda suke da alaƙa da abin da ya shafi gyaran al'umma da kiran annabawa, kuma za ka koma ga Alƙur'ani ya fi faɗaɗa waɗannan abubuwa, ma'ana abubuwa waɗanda sun wuce. Kaga dai kai kana karanta tajriba da yanda annabawa suka rayu ne, da wahalhalun da suka sha saboda ka yi samu ƙarfi wurin gabatar da rayuwanka na yau. Amma rayuwarka ta yau ɗin kuma tana da nata ƙalubale waɗanda suka zo da canje-canje daban. Don haka a wannan gurin kana buƙatan wato duka biyun, idan har kana so ka samu kyakkyawan fahimta, ya zama na addini kake yi da gaske. Don haka Alƙur'ani na buƙatan sunna, sunna na buƙatan Alƙur'ani. Wannan wato abin da ke haɗe da su, ko kuma abin da muke faɗi da cewa Alƙur'ani da sunna, ba yana nufin cewa suna da bambanci wurin gabatar da ayyukansu da suka zo yi ba ne. Misali, inda za mu fahimci wannan, da za ka samu matasa guda biyu wanda suke a shekara iri ɗaya, su taso su samu tarbiyya a gurin malami, wato malamai guda biyu waɗanda malamin shi kai ɗalibin an mai da hankali ne
wurin karantar da shi alƙur'ani da abubuwan da alƙur'ani ya ƙunsa. Za ka ga wannan ɗalibin na farko ya san abubuwan da alƙur'ani suka yi mai da muhimmanci a kai na tarihin rayuwa, na ƙissan gwagwarmayan annabawa, na hanyoyin gyare-gyare, na hanyoyi masu yawa na abubuwan da suka shafi rayuwa. To da kuma za ka kawo wani ɗalibin ka ije shi kuma ka karantar da shi hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam a kan wannan tsarin, za ka karantar da shi, to shi ma babu shakka zai fahimci addini da wani mandiki na daban wanda yake muktalif yanda ya saba mu wancan. To amma musulmi na gaskiya inda yana so ne mutumin da zai haɗa duka biyu ɗin saboda ya samu tawazun, ya zamana musulmi yana da kyakkyawan masaniya akan al'amuran da suka shafi tarihin annabawa da irin gwagwarmayar da suka yi saboda ya jure wurin gabatar da tsarin rayuwarsa irin yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gabatar, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya abbara shi da cewa farkon musulmi. So a nan kana buƙatan duka biyu, ɓalle wani ɓangare da kiran wani ɓangare na daban, ko kuma wancan ƙur'ani daban, wani manhajin shi daban muktalif, bai da alaƙa da abin da ya shafi sunna daban. To wannan ma wani abu ne wanda yake mai matuƙar muni, baya cikin tsarin karantarwa na addinin musulunci. Abu ne wanda yake buƙata sabo ne, musamman abin da zai bashi sabuntaka shine kira na cewa alƙur'ani daban, sunna daban ko makamantansu, duka sababbin kira ne akan wannan addinin namu, ba tsofaffin kira ne wanda sun yi zamani tare da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. To a nan za a iya cewa to sunna tana ƙarishe karantarwan alƙur'ani ne, ma'ana tana ƙarishe, tana kammala abin da alƙur'ani bai kammala ba ne. To a haƙiƙa kamar yadda muka faɗi, wannan matsala ce wacce take kawai an samar da ita a babu, bai kamata a ce akwai ta ba, domin a asali alƙur'ani da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallama su ne suke samar da musulmi na gaske, su biyu ɗin. Don haka idan mun kalle su a matsayin su biyu wasu abu ne daban, domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya gudanar da rayuwarsa ne daidai da tsarin da alƙur'ani ya zo da shi, har ta kai ga sayyida Aisha Allah ya ƙara yarda da ita take cewa an tambaye ta game da halayen annabi sallallahu alaihi wasallam, take ce kana khuluquhul qur'an, ma'ana ɗabi'unsa su ne alƙur'ani. Ma'ana in kana so ka ga alƙur'ani a sufan mutum yana gudana, to ka kalli annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So don haka idan muka zo muka duba wannan abin kuma muka ce to yanzu bari mu samar da wani matashi musulmi akan tsarin karantarwar alƙur'ani a koya mishi tun daga farko, to a nan babu shakka za a samar da mutumin da ya mai da hankali wurin fahimtar tsarin rayuwa, ina ne ihtimamatul islam, suwarul islam da sauran abubuwan da suke da alaƙa da manhaji na musulunci, amma kuma bai san yadda zai iya gabatar da su a rayuwa ba, domin ba yi da namuzaj wanda zai iya ɗabbaka wannan abin a aikace. Sannan in muka ce bari mu akasta al'amarin kuma a samar da wani matashi shi kuma akan sunna aka koyar da shi, ma'ana bai san asali ba, usul ɗin na alƙur'ani, to shi ma haka za a samu mutum wanda yake muktal, wanda yake bayi da wani tsari a rayuwa, kuma kowane lokaci za ka samu ya fi mai da hankali akan abubuwan da suka shafi kama karya da rashin sanin tabbas a cikin rayuwa, da gazawa wurin gabatarwa rayuwa abubuwan da take bukata na yau da kullum. Don haka nasiha a kowane lokaci shine mutane, musamman ma matasa, su baiwa waɗannan ɓangarori guda biyu, wato alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matuƙar muhimmanci da tawazun a tsakaninsu. Kada karanta wani ɓangare ya rinjayi wani ɓangare, a samu mutum cikakken musulmi wanda zai yi aiki domin ganin cewa an samar da kyakkyawar rayuwa na musulunci yadda ake bukata. Wannan shine abin da ake bukata a cikin wannan rayuwar, kuma shine abin da zai kai zuwa ga samun kyakkyawan musulmi wanda yake ɗauke da hammi na wannan addini da muke ciki. Don haka alƙur'ani yana iya yin aiki
ne idan aka haɗa shi da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam aiki cikakke. Haka sunna annabi sallallahu alaihi wasallam suna aiki ne idan aka haɗa da alƙur'ani. Ƙoƙarin raba su kuma kowanne ya zama a wurinsa daban, to babu shakka wannan wani abu ne wanda yake na kuskure kuma yana haifar da ɗa mara ido ga rayuwar al'umman musulmi. To idan muka zo muka sake dubawa, akwai kuma wasu kiraye-kiraye musamman ma masu ƙoƙarin ganin cewa sun sa alƙur'ani a cikin wani tsari wanda yake wato shine ke kan gaba ko yana faɗa da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma suke ganin cewa babu dalilin a wani alƙur'ani a haɗa alƙur'ani da sunna, alƙur'ani ya ishe mu. A nan akwai wata ƙissa wacce take shahararriya. Wannan ƙissan ta faru ne a Baghdad, wato na ƙasar Iraki tun a zamanin da. Wannan ƙissan ta faru a wani wuri da ake ce da shi a yanzu haka Shari'il Mutanabbi, ma'ana Mutanabbi Street a Baghdad. Wannan titin ɓangare ne, wuri ne da ake sai da littattafai na addini. A wancan lokacin wurin sai da littattafan addini kamar wani conference center ne. Wurin sai da littafi a nan ne malamai suke zama su tattauna, a nan ne suke gabatar da bincike, su yi musanyar ra'ayi, a ƙara wa juna sani. Don haka ba wai kawai wurin sai da littattafai ba ne, muna ma fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya wuraren sai da littattafanmu su zamo su ma irin waɗannan wuraren. Don haka ya kamata wurin sai da littattafai ya kamata a ce nan ne ya fi zamowa wurin tattauna bayanin abin da ya zo na ilimi da kuma littattafai. To a tsarin wannan ƙissan an ce akwai wa lokacin mulkin mallakan Ingila da suka yi a Iraki, akwai wani ana ce da shi Mr. Cook, ya zo wucewa ta wannan titi. Akwai wata maktaba wurin sai da littattafai da ake ce da ita Maktabatul Musanna, tana cikin gidan sai da littattafai wanda suka shahara. Sai shi wannan bature mai suna Cook ya kalli ɗaya daga ciki yake ce, ku fa musulman nan haka kuke cewa ba ku bar komai a cikin wannan littafin ba, yanzu ni ina za a iya samun sunana a cikin alƙur'anin ku akwai? Sai wannan mutum ya ce mishi, ƙwarai kuwa akwai shi a cikin alƙur'ani, ga nan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Juma'a ya ce wa tara Cook, ma'ana inda Allah yake bayani suka tafi suka barka a tsaye, wa tara kuka ƙa'ima. Ya ce ga nan wata rakuk ƙa'ima, ga sunanka nan ya fito. Wannan babu shakka abin wasa ne, abin dai a ɗan yi dariya ne kawai, amma a haƙiƙanin al'amari alƙur'ani mai girma ba littafi ne wanda ya zo ya mana bayani akan tsari na abin da ya shafi traffic ba kuma littafi ne wanda ya zo ya mana bayani akan hanyar da za mu bi wurin tawsiqul uqud, ba littafi ne wanda ya zo ya mana bayani akan ya za mu yi ta'amuli da kyamarorin da suke gabanmu, ya za a yi kamar manual na kyamara ko manual na wani inji ba. Alƙur'ani ba haka ba ne. Alƙur'ani littafi ne da ya zo da shari'ar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma yana ɗauke da waɗannan saƙonni waɗanda suke ginshiƙan waɗannan saƙonnai a cikinsa, kuma sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne wato suke ƙara bayani akan wannan al'amari. Don haka alƙur'ani mai girma ba wannan ne aikinsa ba. Alƙur'ani ya zo ne domin ya mana cikakken bayani akan ya za a yi mu gudanar da rayuwarmu ƙarƙashin waɗannan manyan ƙa'idoji waɗanda a kansu ne aka gina wannan addini. Insha Allah a darasi na gaba za mu faɗaɗa bayani akan wannan matsala na cewa alƙur'ani ya ishe mu. Za mu kawo misalai, za kuma mu bayani yadda maganar ta zamo kamar wato wata magana mara fa'ida, ko kuma wata magana wadda ake yin ta ko dai da sunan jahilci ko kuma da wata manufa na ƙoƙarin ganin cewa an raunata musuluncin kansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا
ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون